gaskiyar da muke fahimta ta hanyar nazartar tarihi ce. Yakunan da aka samu a tsakankanin talakawa da masu kuɗi adadin su ya zarce yaƙe-yaƙen da ake samu a tsakankanin addinai da kabilu mabambanta. A yayin da ta'asar na sama ta kai matakin gaza lamunta da jurewa, bara'a za ta samu asali daga tsatson al'ummai da ake tauyewa. Su na saman za su kwanto duk wani bala'i da jafa'i wurin ganin cewa sun murkushe ita wannan bara'a. Amma fa sai dai babu mai iya dakatar da duk wata bara'a wacce manufar ta tsaye da adalci ne ziryam. A yayin da ta'asar shugabanni ta zama wuta, fushin waɗanda ake tauyewa shi kuma narkakkiyar wutar dutse yake zamowa. Dole ya zama akwai labarin sila ko tushe a cikin duk wani tawaye da ya taɓa faruwa a duniya. Haka zalika wannan ma labarin soyayyar Bairaba ne da Gita wanda ya yi sanadin samar da husumar da ta faru a gaske. Makunnar bara'a.